Idan tunanin ku fim tun kafin ku shigo harkar fim mutum nawa ne suka shigo harkar fim sai bariki ta yi nisa sai ta tafi Abuja kullum ana miki rudin duniya wannan ya sai miki mota wannan ya baki kuɗi a sai miki waya mai tsada a jaki wancan ya yaudare ki. Musa Abdullahi Mai Sana'a kuke magana da shi. To dangane da bidiyon nan da yake trending manga kana bai wasu ku danna subscribe. To jama'a, a ƙarshe dai Musa Mai Sana'a ya fasa kwai inda ya bayyana sirrin wannan masana'anta ta kannywood, ya faɗa cewa tabbas abinda zai faɗa ga duk wasu 'yan mata da suke cikin wannan masana'anta ta kannywood da wayanda suke ciki da kuma wayanda wato suke shirin shiga su tabbatar da cewa gaskiya ya faɗa musu in sun ɗauka kansu, idan ma basu ɗauka ba dai kansu. Musa Mai Sana'a ya yi wannan magana ne kansa tsaye ba tare da yana tunanin za a kai shi karawa kuma a'a za a zo a cece ku ce akan wannan magana ba, kamar yadda nake muku wannan bayani. Na to muku dauke da wannan bidiyo wanda Musa Mai Sana'a yake bayyana wannan al'amari, sai dai kuma bayan Musa Mai Sana'a ya saki wannan bidiyo ne a cikin fim ɗinsa na Mai Kunnen Kashi, yanzu haka ake kai masa raddi akan wannan magana. Anya kuwa ba habaici yake ga wannan hatsari da ta faru a cikin wannan masana'anta ta kannywood ba. To a gefe ɗaya kuma na to muku da wani bidiyo wanda aka tattauna da shi akan wannan bidiyo da ya saki a cikin wannan fim din nasa ne mai suna wato Mai Kunnen Kashi, inda ya bayyana abin da yake a cikin zuciyarsa dangane da wannan al'amari. Duk dai ina tare da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka manta mai sauraro idan yau ne farkon zuwan ka cikin wannan tasha tamu mai albarka da zai ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna godiya sosai da sosai. Wallahi tallahi barin gaya muku gaskiya kuma ban ce dole ku dauka ba. Ku mata ne a baibayen tausayi, kullun rudin duniya, kullum abubuwa kuna kallon su a duniya suna zama muku rudu, babu lissafi babu tunani. Idan tunanin ku fim tun kafin ku shigo harkar fim mutum nawa ne suka shigo harkar fim suna ina, da farko abin da zaki fara kwaɗayi ɗaukaka, zaki samu ɗaukaka, kullum ƙuruciye kin ake gani, kullum ana miki rudin duniya, wannan ya sai miki mota, wannan ya baki kuɗi, a sai miki waya mai tsada, a jaki wancan ya yaudare ki, duk ƙuruciye ku ake gani. Daga nan shikenan sai ƙungiyoyi sai a fara baku tallan kamfaninnika, daga tallan kamfaninnika kuna jin daɗi ana yi muku rudu. Bayan tallan kamfaninnika daga nan shikenan sai bariki ta yi nisa sai ta tafi Abuja. Idan bariki ta yi nisa shikenan sai kungiyoyi na duniya su fara kwaɗayinku da tauraronku, suna ganin kun ɗaukaka. To ba wani abu suke yi ba, ɗaukakan ku suke kallo da ƙuruciyar ku suke kallo, girma yana tafan miki, ke biki aure ba, biki bauta wa iyayenki ba, biki bauta wa Allah ba, biki taimaki rayuwarki ba, biki taimaki ƴan uwanki ba, kuma guri yana kure miki. Sannan in lokaci ya tafi har abada lokaci ba zai dawo ba. Na farko kenan. Na biyu kuma abin da nake so in gaya muku ko kuma in ce na uku, daga nan ana nan sai ku fara zama ambassador a Najeriya. Daga ambassador na Najeriya shikenan sai kungiyoyi su Irmirnatis, su kungiyoyin nan da za ku rika ganin su na duniya na bautar gunki, na bautar kada. Daga nan ana nan sai a rika turo muku da kuɗi, kina murna kin tafi London, kina murna kin tafi Ingila, kina murna kin tafi America. Shikenan lokaci kuma yana kure miki, za a fara baki kuɗaɗe, za a fara turo miki kuɗaɗe, sai a fara cewa to shikenan je ki taimaki nakasassu, je ki taimaki marayu. Ana nan suna nan kuma sai su ga ƙuruciye kin cinye ta, tsufa ya zo miki, sai a yayibo wani, sai a zubar da ku. Ana zubar da ku kuma ana nan sai ki fara ganin a kuɗin fa da aka bani kina jin daɗin su, ayi ba wani abu bane, to a sannu za ki cinye kuɗin. Kina cinye kuɗin kuma shikenan sai ki fara ganin a'a akwai mai fa mai tsada, akwai hoda mai tsada, har yanzu ina da mota. Biki san da zaki wayi gari kuma kin cinye kuɗin nan tasba, kuma sai a zo ba fim din, sai a zo mutanen da kike ba su sha'awa kin daina ba su sha'awa. Kina can London ko Ingila shikenan sai aiko babanku bayi da lafiya ko babanki ba ta da lafiya, babanki ya mutu. Bayan babanku ya mutu ana nan shikenan biki zo gaisuwar babanki ba, biki zo gaisuwar mahaifiyarki ba, kin yada yan uwanki, shikenan ana nan ba wani abu da zai kare miki. Su baya zo miki karshe ki fara tsince ko ki fara haukacewa, ki dawo shaye shikenan rayuwa ta lalace. Gashi baki da yaya, ana cikin wannan rayuwar kina tunanin fim, kuma fim ya zo ya kare. Ƙarya ce. Duk abin da baka kama Allah ba babu inda zaka ji. Mun ga jiya, mun ga yau, mun ga shekaran jiya. Yan mata nawa ne suka zo industry suka gama yayin su, wata har ta gama yayin ta na industry wallahi ko a ja'in ba ta da fili. Gashi ta mallaki kuɗaɗen kuma gashi sun tafi a banza, kin zo a banza tai talbataiti.
don haka kun ji kunne ya ji jiki ya tsira, mu ma ba wayan mu bane ba iyawan mu bace. Allah ya datar da mu. Idan fim ne ku ta shigowa, ga fim nan ku ta shigowa, daraktocin ma kuma suna nan, artist din ma suna nan, producer ma suna nan. Musa Abdullahi Mai Sana'a kuke magana da shi. To dangane da bidiyon nan da yake trending manga, kana bai wasu 'yan mata shawara, shin a fim ne ko dai ba a fim bane shawara kake ba su aka dauka? A fim ne, a cikin fim ne wani fim din kenan? Wani fim ne mai suna Kunnen Kashi. Shin baka ganin masu kallo za su yi zaton bayanan da kake kamar kana dabawa fim din Hausa wuka ne? Tunda abin ba wani magana daba wuka, ai mu sana'ar mu kullun tsaftace ta muke yi, kuma mun yadda sana'a ce, sai dai in mutum shi kuma abin da ya fahimta daban. Kuma ko a cikin sana'a ai dama su ake kaba da wani abu na gudunmawa wanda yake na addini, wanda ko bayan ranka ko da ranka al'umma za su amfani da wannan abun. Ba wai kawai ana yin fim bane kawai ka yi fim don neman kuɗi, a ana so ka bawa ma addini hidima. A takaice ma iya cewa wani sako kake son isarwa a yayin da kake musu wannan bayanan? To ni abin da nake isar da sako, duk mutumin da ya shigo sana'a ko kuma yake a rayuwa ya zauna yana da manufa a kowane irin hali. Abin da mutum zai yi a rayuwa ya zama kana da manufa, ko fim din zaka shiga ko fim zaki shiga ya zama akwai manufa. Manufa kuma ta zama manufa mai kyau saboda rayuwa, musamman kuma ga 'ya'ya mata, ba kaman maza ba. To shine dalili. Sakon bai kama da jirwaye ba? Sai dai kin ga dai yayi kama da jirwaye, amma ne to dama duk wani sako na duniya ai jirwaye ne mai kamar ruwa. Amma ni ba na yi bane don wani, kawai ni na ba da shawara ne domin Allah, kawai don mutane su amfana da wannan abun, abokanan sana'ata. Tun da yau idan ka kushe dan fim ko ka zagi dan fim, kai ma fa dan fim din ne. Haka. Kuma duk abin da ya samu dan uwanka abokin sana'arka, kai ma ya same ka, tunda sana'ar ku ɗaya har abada ba a canja wa tuwo suna. To da yake bidiyon ya dan ta kawo cece kuce akan kafar sadarwa mun ta bibiya, shin yana nufin kamar mata kamar su daina harkar fim kenan, ko kuwa dai kawai dai cikin sakonnin ne? Ni ban ce su daina yin harkar fim ba, kawai dai ni dai na faɗi wannan sako ne, duk wanda ya shigo cikin sana'a ya tsaya ya tsaftace ta tsakaninsa da Allah, kawai shine.